komai ya kusa karewa, alamomi da ke nuna za a samu canjin gida. Duk Allah zai kwashe mu daga duniya kaf ya kai mu lahira, domin ya tabbatar mana shine mai yi. Abin da ya samu muka yin akwai gidan sakamako, abin da ya hana mu muka hannun akwai gidan sakamako, abin da ya sa mu muka ƙi akwai gidan sakamako, abin da ya hana mu muka ƙi hannuwa akwai gidan sakamako. Kowa zai girbi abin da ya shuka. Wannan gida na lahira Allah ya tanade shi domin kowa ya girbi abin da ya shuka. Ba za ka shuka masara kuma ka sa ran za ka girbi shinkafa ba za ka shuka alkama kuma ka sa ran za ka girbi gero ba. Abin da ka shuka na khairan au sharran shi za ka girba. Da haka kowa ya shiri, wanda yake abin kirki ya ƙara, wanda yake abin tsiya ya tuba, ya bari, ya rage, ya daina. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ne cikakken shiryayye. Ya Allah ka shirye mu tafarkinka madaidaici. Wanda Allah ya kaddara masa bata, babu mai iya shiryar da shi. Mun shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shugabanmu ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci bisa gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautata har zuwa ranar sakamako. Ya mu bayan Allah, ina wa kaina wasiya da ku da mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine mafi girman guziri da aka tanada domin ranar ƙarshe. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, mafi cika tsoron Allah. Kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Yana daga cikin manya-manyan abin da ke tausasa zuciya, ya kuma faɗakar da rafkananne, ya kuma tunkuɗa bawa zuwa ga tuba da yin shiri, shine tintintini akan alkiyama da kuma alamominta. Domin Allah ta'ala ya sanya mu alkiyama alamomi da ke nuna cewa ta kusa karewa. Amfanin haka don mai sabo ya daina, mumini ya tabbata akan gaskiya, kuma kowa ya shiri, ya kintsi, ya tanadi domin gamuwa da Allah. Allah ta'ala ce ba komai suke jira ba face alkiyama za ta zo musu babu shiri, kuma ga alamominta nan sun bayyana. Allah ta'ala ce wato ikitaraba linnasi hisabuhum, hisabun mutane da musu binciken kwakwaf ya kusa, amma wa hum fi ghaflatin mu'ridun, suna nan a cikin gafala da rafkana, suna masu bujirewa. Allah ta'ala ce ikitarabatis sa'atu, alkiyama ta kusanto, wan shaqqal qamar, hamma ga wata ya tsage. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama na kusa-kusa da suka faru tun can ƙarshe ko tun can farko shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki kuma akwai komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mahaliccinsa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, an aiko ni tsakanina da alkiyama bai fi tsakanin wannan ɗan yatsan da wannan ba. Daga cikin alamomi mun ga wasu na ta maimaituwa, wasu sun faru sun wuce, wasu na maimaituwa, wasu na kan hanya, wasu kuma sun nuna alamomin za su bayyana. Daga ciki akwai yawan fitintunu, fitina ta gida, ta waje, ta kan hanya, ta kasuwa, ta siyasa, ta tattalin arziki, ta iyali. Fitintunu ga su nan iri-iri, za ka ta jin labarin abinda ku taɓa karanta a cikin littafi ba, yana faruwa. Daga ciki akwai yawan kashe-kashe, zubar da jini, a kashe wancan, a buge wancan, a make wancan, a tura wancan, a harba wancan, a sari wancan, a jima wancan rauni. Ba ka san dalilin laifin da kai ba sai wani ya zo ya kashe ka. Wanda ya kashe kan bai san me yasa ya kashe ka ba, kai da aka kashe baka san me kai aka kashe ka ba. Alqatil wal maqtul la ya'rifu alqatil fi ma qatal wala almaqtul fi ma qutil. Kai da aka kashe ka baka san me kai ba, kana tafiya sai ka ji makami, sai ka ji sara, a yanke ka, a sare ka, a buge ka, a tunkuɗe ka, a ƙone ka, a sace ka. Duk waɗannan alamomi ne na alkiyama ta kusa.
alama ce ta cewa wato wannan bala'in yayi yawa. Daga ciki akwai bayyana jahilci. Mutane ba sa son karatu, in sun yi karatu ba sa son aiki, in sa aikin ba sa yi don Allah, in suna yi don Allah ba sa dawama. Saboda haka jahilci ya mamaye al'umma. Gashi kama ana karatu amma baka ganin tasirin karatu, baka ganin a karatun yana tasiri, yana gyara mutane, saboda karatu ne na gasa, na alfahari, na nuna ilimi, na neman kuɗi, na kaza na kaza. Wannan shine wato zuhurul jahilci zai bayyana. Wa rafa'ul ilmi, za a ɗauke ilimi mai albarka ta hanyar ɗauke malamai na gaskiya, masu amana, masu gaskiya, masu karantarwa, za su dinga ƙarewa. Kowa baya sha'awa ya zama malami, baya sha'awa ya karatu. Da za a ba ɗanka zaɓi ya yi wannan fannin ko ya fannin islamic, za ka ji ya ce ba na son ya islamic. So don ya islamic zai ƙare a limami, ko ya ƙare a ladani, ko ya ƙare a malamin islamiyya. Haka ake kallo. Can an je Abuja da result ɗinka na islamic studies ko na arabic, me ina za a je a nemo maka aiki a Abuja? Zaka sai dai a dawo da kai islamiyyar garinku. Zaka wannan yasa ake gudun karatun ilimi, ake kuma wulakanta shi, ake tozarta shi, ake tozarta masu karantar da shi, saboda alkiyama ta kusa, ilimi zai kare. Daga ciki akwai wato yawan gine-gine masu tsawo. Gini a rushe tsoho ai sabo, a rushe tsoho ai sabo. Kullun ƙasa ake ta zubawa kuɗi, ƙasa ake ta zubawa kuɗi, ƙasa ake ta zubawa kuɗi, ake ta gine-gine. Kuma gine-ginen ba na makaranta ba, gine-ginen ba na asibitoci ba, gine-ginen ba na masana'antu ba, gine-ginen ba na ma'aikata ba, gine-ginen kawai na sha'awa da jin daɗi. A shiga kawai a kwanta da safe a fita, sai a kashe miliyan 1000 a gina gida a shiga da safe a fita. Daga ciki akwai yawan zina. Zina za ta yi yawa, za ta yi mamaya ta cikin gida, ta waje. Wasu matan aure sun fada zina, suna cin amanan mazansu. Wasu mazan aure sun fada zina, suna cin amanan matansu. Wasu zarawa sun fada zina, suna cin amanan iyayensu. Wasu 'yan mata sun fada zina, wasu samari, wasu gauraye sun fada zina. Zina tun ana yin ta nesa nesa, yanzu zina ta zama a waya ake hada ta. Cin amana ya yi yawa. Zina makota, zina 'yan uwa, zina shaƙiƙai, zina uwa iyaye, zina yara. Zina ta babbazu ko ina ga ta nan. Banda dama ƙananan zina na kalle-kallen batsa da taɓa kayan abubuwa, zina hannu, zina ƙafa, zina ido, zina kunne, har an koma babbar zinar. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Daudar zina za ta yawa a cikin gari. Sannan kuma riba, cin kuɗin ruwa, ba tausayi, ba wanda zai baka bashi da tausayi ko ya taimake ka. In ka je bankuna riba, in ka zo hannun 'yan kasuwa riba, in ka je hannun gwamnati riban nan musifa ce, yaƙi ne da Allah. Amma jibiyar da riba ta mamaye cikin al'umma, alama ce tashi alkiyama. Yanke zumunta, ba ruwanka da 'yan uwanka ko danginka, ba ruwanka in kai kuɗi ko kai mulki ko kai ilimi ko kai sarauta ko ka samu mukamin siyasa, danginka ba kai ba su, kasu roƙe ka, kasu tambaye ka, kakka ba su. Yanzu ita wato zumunta ta koma me za ka kai ko me za ka karɓo, me za ka kai ko me za ka karɓo. In ba ka da abin da za ka kai ko babu abin da za ka bayar, ba wanda zai zumunta da kai. Alaƙa tsakanin mutanen ƙauye da mutanen birni ta yanke. Duk wanda ya dawo birni ya arziki, inda yake fara kyama shine ƙauyensu. Kai ya je su dame shi da roƙo. Allah ya ɗaukaka ka, ya mutunta ka, ya darajta ka, ya baka arziki, ya baka wadata don ka taimaki iyayenka da 'yan uwanka da danginka da abokanka da na kusa da kai. Amma ka yi arziki kana gudu, sai ka tafi bariki, 'yan bariki su cinye kuɗin. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Saba ma iyaye. Babanka ya auro babaka ta haife ka, ta yi cikinka wata 9, ta yi yunkurin haihuwarka da kyar, ko ka mutu ko ta mutu ko ku mutu. Ta sha yadda kai madara, ta sha yadda kai nono, ka yi rarrafe a gabanta, ka mata tumbuɗi, ka mata zawayi, ka mata amai, ka mata kukan dare, ka hana ta bacci. Amma kai arziki wacce ake fara kora daga cin arzikin ka ce babarka. Sai ka auro mace fitsararriya, sai ta fara cewa ba ta son wannan tsohuwar, virus ce, covid-19 ce, sai ta kori uwarka, sai ta kawo tata uwar, ka ciyar da uwarta, ka ciyar da 'yan uwanta da danginta, kai ta kori 'yan uwanka da danginka. Ka ce za ka tafi ka gama lafiya, ka ce yayanka za su yi maka biyayya. Duk matar da za ka auro a duniya, darajar farko ka nuna mata uwarka. In ba ta yadda ba ta yi gaba,
to da yanzu mutane da yawa wasu waɗanda aƙidar boko ta shige su suna fifita matansu akan iyayensu, suna fifita abokansu akan iyayensu. Prince kawai matanka da abokanka, makarin iyaye da dangi babu ita. Wannan alama ce ta alƙiyama. Yawan ƙarya ta yaɗu, ƙarya a kasuwanci, ƙarya a malanta, ƙarya a siyasa, ƙarya a ko'ina, ƙarya. Shaidar zur mutum bai gani ba, bai ji ba, ba a gabansa ba, ya je ya rantse a rediyo ko ya rantse a talabishin ko ya shiga social media a bashi kuɗi ya ci mutuncin wani, sana'arsa cin mutuncin wani, sana'arsa zagin wani, sana'arsa yaban wani. Mutumin banza sai a wanke shi ya koma mutumin kirki, mutumin kirki sai a ɓata shi ya koma mutumin banza idan mutane saboda neman kuɗi. Wani sana'arsa kenan. Cin mutuncin jama'a shine sana'arsa, da shi yake girki, da shi yake gina gida, da shi yake siya abin hawa, da shi yake shan ruwa. In yi azumi ma da kuɗin cin mutuncin mutane yake buɗe baki, da kuɗin cin mutuncin mutane yake zuwa hajji, da kuɗin cin mutuncin mutane yake gina gida. Wai in zai sadaka ma sai ya ci mutuncin wani an bashi kuɗi, to da cin mutuncin yake sadaka. Saboda alƙiyama ta kusa tashi, ba mutunci. Bayyana kayan kaɗe-kaɗe, raye-raye, komai yanzu ya zama kiɗa da rawa. Ko me za a yi sai an yi kiɗa sai an yi rawa. Ya zama sai ka ce yan shila. Kiɗa da rawa ya shiga gida, ya shiga mata, ya shiga iyali, ya shiga yara, ya shiga manya. In ka buɗe rediyo tun safe, kaso 75 kiɗa da rawa za ka ci. In za a yi biki a zo a yi kiɗa a cashe. Uwan miji da uwar bata da dangi su fito ƙofar gida suna tiƙar rawa, ko kuma suna so Allah ya sa albarka a wannan auren. Kai dama an kashe auren tun daga nan, albarkarsa ta tafi tun daga nan. Ai saban Allah, a zo a bada sadaki 100,000, a ji a kama wajen iben miliyan 5. A cashe ba sallah, amarya an mata makeup, za ta yi sallah an mata makeup, ba azhar ba la'asar ba magariba ba isha, da ita da ƙawayenta. Ana can ana shasar rawa, an dawo makota sun yi Allah ya isa. An zo sallar magariba kuna kiɗa, ana mai kiran sallah yana kiran sallah ana kiɗa, an yi Allah ya isa. Ya auren da aka yi masa Allah ya isa, aka buɗe shi da saban Allah, aka buɗe shi da rashin sallah. Ina kake son za a samu ƴaƴa masu albarka, ko aure mai albarka, ko rayuwa mai albarka, ko zaman lafiya? Da ana yi za a fara rikici. Shine zaka ga an yanke wancan azzakari, an yanke wancan hannu, an yanke wancan kafa, an caka wancan wuka. Auren fa kenan ba albarka. Alama ce ta alkiyama. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai an yi harji. Sahabai suka ce me harji ya rasulullah? Ya ce yawan kisa za a yi ta kashe. Yana da cikin alama alkiyama, wato bukata ba wai ana gaya mutane alamomin alkiyama ba ne domin wato ainihin a ba su labari kadai. A'a, ana yi ne don bukatu guda 10. Na ɗaya, ta ƙauyatul imani bil gaib. Ana son a ƙara ƙarfafa maka imaninka da kai da gaibu. Na biyu, tasdiqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ana so a ƙara ƙarfafa maka gaskatawarka da abinda manzo Allah ya faɗa shekara 1400 baya, gashi muna gani yana faruwa. Al-istidadu lil qa'illah. Ana gaya maka alamun tashi alkiyama ne abu na uku, domin ka shirya, kai tanadi, kai kintsi saboda gamuwa da Allah. Na hudu, al-mubadaratu bit tawbati. Ana gaya maka alamun alkiyama sun bayyana ne domin kai maza in kana cikin masu sabo, masu laifi, masu karya doka, masu yin ba daidai ba, ka tuba. Sannan na biyar, al-hazaru min al-fitan. Ana son a ja kunnanka, a tsoratar da kai da ka guji fadawa cikin fitina. Duk da kaga ana fitina ka kauce. Na shida, as-sabatu ala din. Ana maka wannan ne domin ka samu tabbatuwa akan addini, ka kai wasa da shi. Na bakwai, ma'arifatu sidiqil wahayi. Zaka ƙara gaskata wahayin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Na takwas, tazkirun nas bi fana'id dunya. A tunatar da mutane cewa wannan duniya ba ta da tabbas. Kaga mai mulki ya mutu, mai kuɗi ya mutu, mai sarauta ya mutu, malami ya mutu, kowa ma sai ya mutu kai. Kuma babu rana ba lokaci da za a rubuta maka a baka balle ka shirya. Kana tafiya, kana magana, kana sabo, kana da'a, mutuwa ta iya samun ka a kowane lokaci, ko ka shirya ko baka shirya ba. Na tara, az-zuhudu fi ma yafana. Mutum ya fara nisanta da nuna kyama ga wannan abin da yake karewa, wanda ake ta kashe ake fitina, ake zage ake cin mutunci a kansa, karewa zai yi. Sana al-ibalu ala al-amal salih. Abu na 10 da ke sa a yi wa mutane bayani akan tashi alkiyama domin su shirya, su fuskanci ayyuka na kwarai da ayyuka na kirki,
domin a shirya a game da Allah lafiya, a kuma gama da duniya lafiya, a kuma haɗu da Allah lafiya. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe mai kyau. Ya kai wanda duniya ta ruɗe shi da ƙawarta, ka tuna akwai kabari shine farkon masaukinka na lahira, kuma akwai tsayuwa gaban Allah, kuma wata da aljanna gaskiya ce. Allah ka sanya mu waɗanda suke sauraron magana su bi mafi kyawu. Allah ka kyautata ƙarshenmu, ka kuma tseratar da mu daga fitintunu na fili da na ɓoye. Allah muna neman tsarinka daga fitinar Masihid Dajjal, daga fitinar rayuwa da mutuwa, daga fitinar kabari, daga azabar jahannama. Allah ka yi gafara ga dukkan musulmi maza da mata, da muminai maza da mata, rayayyunsu da matattunsu. Allah ka kyautata halin musulmi a ko'ina. Allah ka kiyaye garinmu da ƙasashenmu da sauran ƙasashen musulmi daga fitintunu da jarabawa. Mu nemi gafara Allah, mu nemi afuwarsa, mu nemi rahamarsa, mu nemi yafiyarsa, mu tashi mu yi sallah.